Bari in ba ku labari, abokai biyu suna tafiya tare, ɗaya makaho ne, ɗayan kuma yana gani. Dare ya yi musu a hanya, sai suka yanke shawarar su huta, su ci gaba da tafiya da safe. Wannan yankin da suke ya kasance kamar yadda da rana zafin jiki yana ƙaruwa, amma a cikin dare zafin jiki yana raguwa, kamar irin wuraren da ke kusa da tekuna. Da safe, wanda yake gani ya tafi ya samo masu abinci. Makahon yana jiran shi a inda suka kwana, yana ta lalube nan da can kusa da shi. Yanzu abin da ya faru da dare shine wani maciji yana wucewa ta wurin da suke, amma saboda tsananin sanyi, macijin ya zama mara ƙarfi a jikinsa, ya daskare kuma yana miƙe. Hannun makahon ya faɗo kan macijin, sai ya ɗauka sanda ce mai kyau, ya ɗauka ya yi farin ciki sosai. Ga duk makaho irin sandar ita ce mai kyau, abu ne mai kima. Daga baya sai mai gani ya dawo da abinci, sai ya ga abokinsa yana taɓa maciji, sai ya yi ihu ya ce, jefar da shi, jefar da shi. Amma makaho ya dage ya ce, wannan sandar kake so ko? Ba zan jefar da shi ba. Bayan ya yi ƙoƙari, ya kasa shawo kan makahon domin ya jefar da macijin da yake tunanin sanda ce. Haka dai suka ci gaba da ja-in ja, sai zafin gari ya fara tashi. Macijin ya fara samun kuzari. Lokacin da ya sami isasshen zafi, sai ya murɗa tsokoki ya ciji makaho. Za mu iya kwatanta kanmu da wannan yanayin. Mu kamar wannan makaho muke, kuma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamar mai gani yake. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tafi Miraj, ya ga firgicin wuta da ni'imar aljanna. Yanzu annabi ya gaya mana abubuwa da yawa da za mu bari kuma mu nisance su, amma saboda ba za mu iya ganin hatsarin ba, shi yasa ba ma kula da su. Amma idan lokaci ya yi, za mu shiga cikin matsaloli masu tsanani, don haka ya kamata mu bi ƙa'idojin musulunci. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Amin.